magana da Abdullahi mai sai da goron nan? Na kwanta gora fa. To ni dai na tura mai magani katan 50. Kuma yarinyar nan jiya ban sani ba ko ka shigar da fayil da babanta ya kawo ta cikin da yayi tsanani. Yayi tsanani ban san me nake so amma zan duba Tsakanin din wannan da wajen abba ne ma. Abba mai Tsakanin. Ko zan tura abba ma sai masu Tsakanin mutum da ba. Allah ya ba su. Ai sai ya haɗu. Mun ma zo mun ma sanu a hankali sanu. Salamu alaikum. Sannaka. Me kake ta haka? Kuma ba ko ne abun da wallahi tallahi ne dai sai na dawo wata kenan dakka ka gane ko sai na zo na samu haka san da wai Maryam me ya faru ne me kike da kike ci me unguwa ina na shalo kuri ga da Allah nan fa ba kulo bane ki ga mun me yake damu zaki tsaya kina ga mun irin wannan wannan ce ba me lati na shiga da kwai what inda tambaye ka bashi ku yi magana da Abdullahi mai sai da goron nan na kwanta gora to ni dai na tura mai magani katan 50. Kuma yarinyar nan jiya ban sani ba ko ka shigar da fayil da babanta ya kawo ta cikin da yayi tsanani. Yayi tsanani ban san me nake so amma zan duba Tsakanin din wannan da wajen abba ne ma. Abba mai Tsakanin ba. Ba ku da zan tura abba ma sai masu Tsakanin mutum biyar ba ku. Allah ya ba su. Allah ya sai ya haɗu. Mun ma ga to ma sanu. A hankali. Salamu alaikum. Sannaka. Me kake ta haka? Wallahi tallahi ne dai sai na dawo wata kenan dakka ka gane ko sai na zo na samu haka san da wai Maryam me ya faru ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna haka me kika ci me unguwa ina ga da Allah nan fa ba kulo bane ki ga mun me yake damu zaki tsaya kina ga mun irin wannan wannan ce ba me lati na shiga da kwai what